jawwa za ka daidaita iyakacin yadda ake so. Idan da yawa kake so katun ɗin, idan kuma ba yawa ba sai ka zo dai ka zaɓa dai ka ƙara yawan zumin ɗin ne, ka tabbatar da cewa dai ka zaɓa dai iyakacin yadda yake so. Kuna gani ba, mu yanzu ga hinan dai mu ɗiba dai da yawa ga hinan da kun gani ba, kun gani da mun yi 7 mun ɗora shi akan wannan background, mun ƙara yawan zumin ɗin ne, za mu ci gaba da editing ɗin ne kamar yadda kuke kallo. Kuna gani ba, za mu ƙara yanzu kuma za mu zo mu mai da abin angle daidai yadda wannan abin yake. Za mu saka hori muna yin drawing ɗin ne muna haɗa shi, kun gani ba, sai mun tabbatar da cewa mun saita shi da wannan angle ɗin, kar wannan ya wuce wani, saboda idan ya wuce kun ga abin ba zai sha kallo ba. Kuna kallo ba, idan muka tabbatar da cewa mun yi mai haka nan sai kuma yanzu mu zo mu yi zooming ɗin ne, saboda duk inda wani kuskure yake can wajen yankowa ɗin yanzu kuma sai mu zo mu gyara shi. Kuna gani ba, yanzu ga hinan mun je wajen yin drawing ɗin, sai mu zaɓi kalar abin da size ɗin da muke so, sai mu yi zooming, sai mu ɗauki kalar hoton da abin nan da muke da buƙata za mu yi amfani da shi wurin zane. Kun gani ba, hakan ga yanzu ga shi nan iya wannan abin, wannan angle ɗin za mu daidaita da wancan tsohon angle ɗin. Idan muka daidaita da wannan tsohon angle ɗin ma haka ce ya daidaitu daidai, kar wani ya wuce wani kuma kar wannan ya fi wani haɗi. Sai mu yi zooming ɗin ne mu goge iyakacin huska, saboda kar wannan baki kuma ya zo ya rufe fuska. Kuna kallo ba, idan mun goge shi da kyau, amma fa iyakacin huska kawai za mu goge, tunda kuna gani gefe bai shigo cikin jiki ba, amma nan kuma da ya shigo cikin jiki za mu yi ƙoƙari mu ga mun shaye huska, saboda wannan abin zai ƙara mai karsashi ne da kyau. Idan muka zo muna gogewa, kuna kallo ba, za mu zo nan wajen kunne mu ƙara yawan zooming ɗin ne mu goge shi da kyau, amma kuma kar mu bari wannan kunne ɗin ya abin ga yadda za a gane cewar wai an yi editing ɗin ne. Sai mu zo mu yi saving, sai mu zo mu abin gane, mu zo kuma mu ƙara shiga wannan gurin. Kuna gani ba, idan muka shigo wannan gurin kuma yanzu za mu zo mu ci gaba da gyara shi. Kun ga sai mu ɗauki wannan na farko, idan muka saka shi gashi nan zai nuna muna abin ga shadow ɗin hotonmu, shadow ɗin cartoon ɗinmu wato inuwa ta, sai mu zo mu zaɓa daidai da shiya, daidai za mu saita su. Yau kun gani ga nan kamar an saka riga, sai mu zo mu canza mai kala zuwa baki. Idan muka canza mai kala zuwa baki kun gani ko da ta mai sun mai gashi nan yanzu, idan kuna kallo gashi nan abin ga ɗinmu mai gida suna cartoon ɗinmu yana ta kammaluwa. Idan muka aza shi hakan ga tsaya daidai, sai mu duduwar inda muka kuskure dai iyakacin da yadda za mu gyara, sai mu gyara yanzu, sai mu zo mu yi 7 ɗin ne. Yawa sai za mu iya tura shi a ko ina. Kada ku manta da Allah ga wanda